Gatanan ku, akwai wani mutum a wani ƙauye mai suna Malam Fawas, yana da wani ƙatoton sa wanda yake taimaka masa a gona. Malam Fawas kuwa yana iya ƙoƙarinsa wajen kula da wannan san nasa. Wata rana sai Malam Fawas ya fita kiwon sansa. Suna ta tafiya can sai suka gaji. Sai ya ce bari in ɗan zauna a ƙarƙashin bishiyar nan in huta. Ashe kura ta hango su daga nesa. Sai kuwa ta ce a'a, wannan ƙatoton san haka lallai abinci ya samu. Bari in je in cinye ta. Amma kuma wannan mutumin fa sai dai in yi dabara in kawar da shi tukunna. Idan ba haka ba, ba zan iya cin wannan san ba. Sai ya matsa kusa da su ya ce sannu me sa wannan dajin nawa ne kake kiwo a cikinsa ba tare da karɓar takardar izini a gurina ba. To ina da tambayoyi da zan maka. In dai baka bani ansa daidai ba, to wannan san naka ya zama nawa, cinye shi zan yi. Malam Fawas ya ce da kura, ina jinki. Sai kura ta ce, saboda wani dalili ne ya sa yake maka hidima haka, duk da cewa yana da ƙatoton ƙaho a ka. Sai sa ya buɗe baki ya ce da shi, saboda ina taya shi haƙa ramuka da ƙahona, kuma shi ma yana bani abinci mai daɗi, kuma yana kula da ni sosai. Saboda abincin da ake baka, shi yasa kake hidima haka? Lallai girma ya faɗi. Kai kuma wannan sandar fa, me kake yi da ita? Ko sandar sihiri ne? Sai Malam Fawas ya ce, a'a, ba sandar sihiri ba ne, sandar hikima ne. Kura ba ta gane me ake nufi da haka ba, sai ta ce sandar hikima? Me hikima kuma? A'a, wannan amsar ba ta yi ba, saboda haka wannan san naka ya zama nawa, cinye ta zan yi. Mutum ya ce a'a, amsa ta daidai ne, sandar hikima ne. Idan kuma kina so in miki ƙarin bayani, sai ki faɗa min ko? Kura ta ce to ina jin ka, yi min bayani. Sai ya ce to, da dai na nuna miki wannan hikimar tawa, amma ban fito da hikimar ba. Idan za ki iya ɗan haƙuri, in yi maza in je gida in ɗauko miki. Kura ta ce to, ka yi maza ka je ka ɗauko. Malam Fawas ya ce to, ai ko ɗaure ki zan yi a jikin bishiyar nan, saboda kar ki cinye min sa kafin na dawo. Kura ta ce ɗaure ni, amma fa kar ka daɗe. Malam Fawas ya ce ba zan daɗe ba. Sai ya ɗaura kura a jikin bishiya ya shiga daji. Shi ko sa ya dinga yi wa kura dariya. Can bayan awanni sai Malam Fawas ya dawo da wani ƙaton kwali a hannunsa. Sai ya dawo ya ce ga hikima nan, na kawo ki gani da idanunki. Kura ta ce ina hikimar? Malam Fawas ya ce gashi, ki duba cikin kwalin nan za ki gani. Sai ku kura ta shige cikin kwali da gudu. Malam Fawas ya rufe kwali, ya ɗauko ya je ya wurgar a rafi, ya ja sansa suka koma gida. Suna ta masa dariya, kurunkus.